Assalamualaikum, berkah pada saatnya kesantara rahman graks amu indah ayu zama hada basli wana mena berkatul kiandur wana kuma turare ne wana kuma ruwan mai sai kuma karshe lakar mai wato tuwan mai kenan. Wa'innan su ne abubuwan da za mu yi amfani da su wurin hada wannan mai namu. Da farko za mu samu tukunya, sai mu kawo wannan ruwan mai namu, sai mu juye shi a cikin. Idan muka juye shi, za mu bari ya ɗan yi zafi. Bayan ya yi zafi, sai mu kawo candle namu, sai mu saka a ciki. Za mu ɗan jujjuya shi har sai ya narke. Za mu bar shi ne har sai ya narke. Za mu ɗan jujjuya. A hankali za ku gani yana narkewa, yana komawa kaɗan-kaɗan. Shi ma yana zama kamar mai. Shi za mu ɗan jujjuya shi. Ga shi kun gani ya narke. Shi ma ya zama kamar mai kenan. Bayan haka nan sai mu kawo wannan tuwon mai namu, sai mu zuba a ciki. Haka za mu kawo a danganta da adadin da muke so. Idan za mu yi na kilo ne ko rabin kilo ko kuma na kilo biyar. To haka dai za mu yi. Ga shi nan bayan mun saka tuwon mai namu, za mu ɗan jujjuya shi. Shi ma har sai ya narke. Haka za mu ɗan ci gaba da jujjuya shi har sai ya narke. Ga shi kamar yadda kuke gani, tuwon mai ya narke. Ƙarshe sai mu sauke, idan ya ɗan sha iska ya rage zafi, sai mu kawo turare sai mu saka. Bayan mun sa turare, sai mu zo mu ɗan mammotsa shi don ya haɗe jikin shi wannan turaren ko ina ya kama. So bayan mun gama shi kenan, sai mu zuba a robobi